yanzu tambayoyin da muke so mu yi ma muna son mu yi ma tambaya dangance da safara ta mutum Nijar da yanayin kaki ta iya duk da sun ce yanzu karshen wannan watan za a fara kame amma mu abin da muka yi so ya kamata a ce duka ɗan Nijar ya yi ƙoƙari ya yi takarda sai dai matsalolin da muke fuskanta malam Shamsu za ka iya taya ka kai takarda ƙarshen ta ma da wani aiki da za ka yi ta misira ta kowace haka abin nuhi za ka iya kan takardar yanzu kai randebu da balarabe ta yi kwana 3-4 har sati mu yanzu matsalolin da muke fuskanta kenan yanzu kai mi ka gani bisa wayannan al'amuran da muke ciki. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu malam Umar da malam Yaqub. To na ji daɗi sosai matuƙa akan wannan tambaya da kuka zo min da ita. Wannan tambaya na jima ina jiran in samu irin ta an yi mani, Allah bai nuha ba sai yau ko ba hakan gaba. Alhamdulillahi mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ko ba hakan gaba. Dangane da maganar safara ta Nijar, fi sibilillahi mun gode ma Allah da Allah Ubangiji ya kawo mamu canjin yanayi da ɗaukaka a yanzu dangane da safara. Menene ɗaukaka da dangane da safara? A da zan baka wani ɗan ƙaramin misali. A da safara idan aka ce ga wani ɗan Nijar yau ya samu matsala ko idan ka je ka gaya musu ya suke cewa sai sun tsaya sun ma bincike ko ina ne yake, menene ya same shi, menene dalilin da ya same shi haka. To a yanzu kana zuwa kana gayin matsalarka da ikon Allah za su karɓar maka ita. Kana nan za share ma hawaye kenan dai. Kwarai kuwa ka. To Allah ubangiji ya tabbata. Kwarai kuwa tunda sabili da wanda aka kawo na yanzu mutum ne mai aiki tsakani da Allah, mutum ne adali, to Allah ya bashi iko da kiyama, maso al'umma ko dukan wani ɗan Nijar abinda shi yake furtawa da bakin shi ya zo ya yi aiki ne tsakanin shi da Allah ko bai ga abinda wani ɗan Nijar wanda ke nan Libya ba zai bashi ba. Sabili da ƙasa ce ta kawo shi ya yi aiki tsakanin shi da Allah, kuma ƙasa yake ma aiki, kuma ƙasa ke biyan shi. To kai da ka zo nema, to menene ke gare ka wanda kai har za ka iya ka biya shi da shi wanda gwamnatin ƙasarka ba ta biya shi da shi ba. Kuma shi mutum ne wanda shi ba wai duniya yake dubo ba, shi ranar goben shi yake dubo ko ranar goben shi yake dubo. Tunda za na maka wani ƙaramin misali, akwai wani tonton kina akwai shekarar da ya zo za su zuwa nan ne Libya ko Allah ya sa suka yi hadarin motarsu akwai isansu ciki ta kama da wuta ta tashi ko duk daga ciki akwai waɗansu dai sun jimu, wasu sun yi rauni sosai, waɗansu ma har sun rasa rayukansu kuma sun rasa dukiyoyinsu. Allah ji kansu, Allah sa son futa. Amin sun ma Allah mu cika imani, ci gaba da bayaninka. Kuma daga ina aka ɗauko su aka kawo su nan ne a inda muke Tripoli ko da aka kawo su wa ya ɗauki nauyinsu ɗawainiyansu ko lisansan farancar ko wannan ƙungiya ita ta ɗauki nauyinsu ko da likitansu da maganinsu ko ya aka yi a ƙarshe aka ce akwai diya za a biya masu ko aka ɗauki wannan diya aka miƙa ma a hannun safara ko diyar da ba a basu ba kenan da za a tura su gida kusan watansu nawa safara ana sanyi ana komi ko Allah ya yi ma wannan mai gadi na safara albarka. Duk da dai lattijo ne ban san sunan ya ba ko in ce zan manta sunan shi ko ba hakan gaba, shi ke kula da ɗawainiyarsu da shansu da cinsu ko da zuwa ba hayansu da wankansu
da ba su magani shine wannan, sai dai in ce ban san me zan ce mashi ba, sai dai Allah ubangiji ya saka mashi da Allah ubangiji ya biya shi ko Allah shine zai biya shi ko tunda mu ba mu da abin da zaka iya ka biya mutum idan yayi maka wani abu. To shi ya sanya ka gani a yanzu wanga wanda aka kawo ba irin wa'ancan azzalumai bane na da, kuma duk da har yanzu akwai azzaliman suna nan, amma an ki a fito a gaya masu da cewar ba gwamnati ta turo su aiki ba ko gwamnati wa'anda ta turo aiki daban, wa'anga ku kuma ba gwamnati ba ta turo ku aiki ba, gwamnati ba ta san da ku ba, kuma ku ne ke zuwa kuna bata ma Safara suna ko Safara za ta iya tura su je su fiddo mutunan dan Nijar wanda aka kama ko idan suka je ni suke cewa suke yi ga waya ka kira yan uwanka a kawo kuɗi ko abinda ya kasance ne nan dibiya mun shi muna ganin wannan yau to ka gani ko to kenan shi yasa to wanga kuma ka wanda aka kawo mutum ne adali mai tsoron Allah ko a da za ka iya ka ciri tiken jirgi ko a sa maka ranar da aka sanya maka ko ranar ta zo ta yi ta wuce ko a ƙi tura ka. Akwai marar lahiyar da aka ɗauka aka kai hilin jirgi, da aka kai shi hilin jirgi gashi bai da lahiya, me ya kamata a yi? A fara tura marar lahiyar nan ya shi gida, yakin nan wa'anda ke da lahiya ko da ya ne a ce ma wani ya yi haƙuri jirgi na gaba sai a tura ka ko sabili da me yasa ka taimaki rayuwa ne, taimako ne kai ko kai ma Allah zai biyan ka ko amma za ka ganin wani ya kawo kuɗi ya ba da cin hanci ko ya ce a'a shi a tura shi marar lahiyar nan a maida shi hasati na me yasa? Saboda Allah idan ka je me za ka ce ma ubangiji? To wanga bawan Allah wanda aka kawo ko wanga kwamsiyar babu abin da za mu ce mashi sai dai fatan alkhairi, tunda sabili da yanzu ko akwai kakkamanta akwai wani abokinku kwanan ga da aka soke shi da wuka Ibrahim ko da kuka je kuka kai kukanku an